Ya gida. Malam barka da zuwa. Yawwa. Kana da orange? Akwai orange. Na nawa kake so? Na 500. Na 500 kake so? Ai to shi ke. Allah kawo kasuwa. Gashi nan. Bismillah malam. Ai wannan lemu ne. Ba orange kake so ba. Ka dauki lemu kana ba wannan ai lemu ne. To menene wannan din? I want problems. Yake kai jahili kai da kikin ina ne ka dauki lemu kana bin a matsayin orange. It is smoky bo. Sai dai in kai ne jahili ka koma gida wajen wanda ya aiko ka ka saki tambayar shi da kyau. You think say they wise? Dan Allah zo mana. You are a mumu man. Dan Allah ne ne. Chai. You be mumu. Wanda kai da kiki yanzu wannan da na kira shi ai me yake ma lemu tun ina karami na san lemu. Ina abin da na aike ki take lemu. Na haɗu da wani ɗan iska ne wani jahili da ke na ce masa ya ban orange sai ɗauki lemu yana ba ya cika min leda da lemu yana. You be mumu. Ki saya kin sai akan kin sami wani mutum da kiki. Look at my face. Jahili mutum akan kin sai ya baki orange shine ya baki lemu. Sai kuma baki karba ba saboda orange ba lemu bane. Sai ba ka jin turanci ba ki san akan cewa ba bambanci lemu da kuma orange. Orange shine da turanci. Lemu kuma da Hausa, it's all the same thing. Kina kira mutum da kiki, kina kira mutum jahili. Ai kana jahili mutum a wurin da kiki. Ni maganan gaskiya laifinka ne. Wallahi laifinka ne. Ya kamata ka ce mun in siyo ma lemu, amma ka je kana ce wai a siyo ma orange. Shi yasa ne ta yawo na sha wahala a garin nan. A cikin yaronki na Hausa kin tabbata orange. Idan mutum ya ce miki siyo mun orange, sai ki tambaye ni, me suna wannan abun da Hausa din saboda sai in same shi. Amma ba ki je ba kina kiran wani da kiki kina kiran wani wai shi jahili mutum bayan ke ne a wurin da kika sauna kina kira mutum kin gani ba ni kudi na This man. Daga yanzu kaka ƙara kira na maka aike ni kuma da